duk abin da ya zo bako ne wai a ce bako zai koyi dan gari zai ba kimin boko bako ne a kasar nan ba mu ba muna jarar boko bane mu alhamdulillah an san shehun mu ba jarar boko akwai ayyansa masu doctoring degree yanzu ba akwai ɗansa da yake shine shugaban sobe na bauchi wanda yake primary da jiya dusa a kashin sa da kuma ba muna jarar boko bane amma dai a sani cewa wannan ilmi shine asali wancan bako ne in ya koma shekara 100 baya ilmin boko a kasar nan bako ne bayan amma mu lokacin da Bature ya zo kasar nan ma ya same mu da makarantun mu da karatun mu kai har da alƙalancin mu har da jabur kai da akirba drone ne sai mu a kasar nan ba da dan tofi ba kuma da wannan karatun aka gina wannan ashe kenan za a gane cewa a'a a babu abun ci gaba a taimaka don abun ya ci gaba ba wai a ce za a condemn nas gaba da ba zai yi ba ai qur'ani ne ai Allah ne yake kiyaye kayansa amma a bari su masu abun a taimaka musu su taimaka wajen abun ya ci gaba maganan bara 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 da ake yi bara bara da ake wallahi a dole almajiri yake yin bara ka rarraba almajiri in ya je inda yake kazu daga ran da ya samu uwar daki ya bar bara kowa ya san haka ashe baran da yake don dole ne daga ake san uwar daki a ga inda yake kazu ya bar bara kenan a gina wanda baran ta dole ne to me zai hana a masa maganin wannan dole da ya bar bara ba a ce a kore shi ba a masa maganin wannan dole da sai baran da ya bar bara alhamdulillah wannan makaranta sample ne lokacin da aka ciga aka matsa a hana bara a hana bara a hana bara a hana bara shehu mu Allah ya kara masa lafiya ya ja mana kwanan sa yadda yake cewa wai menene ake ta magana a hana bara nan fa maganan hana bara nan fa in maki ne yake ba da ita a bayan sa maganan hana katun qur'ani ne saboda an lura an ga cewa a kasan nan a duniya duka ba inda ake da yawan mahaddata qur'ani kamar Najeriya mun gode wa Allah alhamdulillah me ya kawo wannan dukkan bangare kowa ya bada gudunmawar sa baba ya bada dan sa malam ya bada lokacin sa sauran mutanen gari suka ce mu kuma dan nan da ya zo karatu qur'anin nan ga mu nan in ya ji yunwa ga namban wayan mu ya kira za mu bashi abinci in ya ji yana so ya wanke kayan sa bai da kudin omo ya kira nan mu za mu bashi kudi ya wanke wa masa kai in rigan ne ta mutu ya zo kunce ya kira wannan namban za mu bashi eno allazi wahid daga ya ce allazi wahid menene yunwa ne ga abinci allazi wahid menene wallahi zama ga gashi ka wanke allazi gano haka aka hada karfi aka gina wannan karatu na qur'ani a kasar nan muka yaye ma da haka mutuka kamar su a duniya to shine aka sa mu a gaba aka sa makiya musulunci suka sa mu a gaba suka fake da hanabara a hanabara Shehu bai taɓa magana kamar baji ba, yi to mu alhamdulillah za mu buɗe makarantun da ba baran. Ba duk wanda hana ba. Alhamdulillah ya fara jarabawa da Kano, shi an fiye ci gaba yanzu ko ina aka buɗe. Alhamdulillah ga shi ne wannan samfur ne. Kuma alhamdulillah muna gode wa Allah kullum hakan Qur'ani a ƙasar nan gaba-gaba yake yi mun gode wa Allah. Ai bai kamata wani afwan ƴan uwana wani suka ji kafin zamani zo kan da boko su yi haƙuri wani alaramma ne akan aka fusata shi ya fada maganar da zan faɗa nan shi an fusata shi ne fara maganar da faɗa nan yace ai bai kamata wanda yayi failing a harkan sa a ce ya dawo ce zai gyara wanda ya ci bin ba wanda yayi failing a nas bangaren wai wuce da gyara wanda ya ci bin a nas bangaren Allah aka zai yi yace shi yake bar sorry dai zan faɗa ne yace a lokacin a baya shi wanda yake zo yanzu ya hana karatun qur'anin nan wai albashi sun din nan lokacin da ya gokon sa a secondary abinci ake bashi yace kai yace a kasa nan garin mun san bakai ne suka yi tawaye cewa ba a musu abinci na man kaji ba fa na wai an san naman rago da tanya suna tawaye sai da kaji ma yace a mun san wanda suka yi tawaye cewa ana musu tai ba kullun su biyu ba sa son tai su yace da Allah yanzu ko tai ban ana ba su to an ci gaba ne ko an ci baya shi me yasa bai gyara aka dawo aka fi da wanda ya samu bushi in dai gaskiya ne ai aka wani shi da ya samu yayi ka gyara ne a dawo fi da wanda ya samu afwan da ina yi ta magana wancan ne ya sake cewa a dan Kano ne yace da in ka zo nan Gombaja da lanje da za ka samu ba iyaka ana kaiwa waje ana sayarwa ana samun riba har an bude boko ya sa har an bude university of agriculture university
da Allah yanzu dalan gaba sai ko bawa ko ba ta dawo a to da Allah wanda ya feli a bangaren sa shine zai zo ya ce zai gyara wanda a ce a bangaren sa mu dai alhamdulillah cin mu kai ko wannan shaida ne wa'anda suka je Bauchi daga nan son su goma ne suka je suka yi karatun Qur'ani suka karanta Qur'ani a Bauchi kuma alhamdulillah makarantan baran suka je ko da yake dai akwai wasu bara cikin su bane amma dai tsangaya bangaren baran suka kai suka kasuka da Qur'ani a wajen ga su ne sun dawo sun ba da karfi su ko sun yaye wa'annan da Allah su goma ne yau ga shi da daya ga mu da Allah ga baka ci ko baya ba mace ta je Bauchi amma ga mata sun hada su kwaya ba su je sun samu sun kawo da Allah ga baka ci ko baya da shekaru su ba su kai wa'annan bar suka je Bauchi ba su tun fa suka je ga su kanan yara su hada su kwaya da Allah ga baka ci ko baya to da Allah shi ashe ba shi wanda yake yin ne za a ba shi ga gyara kayan sa ba sai wanda yake da shi zai gyara masa ai an ci baya ke to da kuma muna ba da shawara a wannan abinda ake magana cewa zai bani din shisse amma education aba ai tunani da ke wannan ba zai yiwu ba a gyara a su dai masu garin za a ba wa karfi su gyara kai su modaraji din shi su ne su yi ai mun ga in wani wanda ba shi ba ya kawo ya ce an faduwa ke misali mun je ni misali shi ya tura mu har Masar mun je karatu amma da ake ba a sa magana harkar karatun irin wannan din ba in ba wajen da ka sa musu masu bangaren Qur'anin ba kullu ba wato kullu su qira'at ba in dai ka zo wajen jami'a suke kokon tanne ba ka yato ma wajen misali zan fada ni yanzu bangare daga ta usudin isa so yin karanta a kaidan wannan bangaren wai kan ka kai shekara hudu sai ya da tukwani gaba dayan sa amma ina jin dai abinda aka karanta mana aka ba mu cewa shine mu karanta mu haddace ido takus ne kadai taka kai abu kace mu haddace amma inda za a yi tukwani gaba da ran da za a baka ijaza sai a ce alqur'anul karim mumtaz da Allah ba shi da zuru ba ido takai da 52 ina ma da a ce 52 ne aka haddace takwas zai biyo daga baya amma takwas idan hanzu biyu zai yi to irin wannan ne ai inda ka ba wanda bai tarkan ba shi zai maka inda iya ne ba zai maka irin naka ba amma a ba masu abun su gyara kayan su a gani ba gashi ana gani ai saboda kuma mun gode wa Allah Allah ya saka shi mu da alheri Allah ya kiyaye mu Allah ya kiyaye mu daga rimu Allah ya kiyaye mu daga kasan mu Allah ya lafiya lafiya kasan mu albarkaci mu da sallam shi wannan muku Allah ya saka mu da alheri malam makaranta muna godiya sai an dauki Allah ya saka da alheri iyayen yara muna godiya goyen barkewa makaranta aka samu irin wannan tijji Allah ya saka da alheri duk kuma su ba da gudumawa irin wannan Allah ya saka kowa da alheri su Khalifa da dan uwansa Malam Ahmadu da sauran mawa taimakawa duka duk dai kowa Allah ya saka kowa da alheri malam makaranta Allah ya saka da alheri kowa da kowa da Allah ya saka kowa da alheri kowa yayi dan Allah ne kuma Allah ya kyam ya gani shi ya ga abin da Allah ya saka kowa da alheri albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan haka zamu karanta wa yara sauka kenan insha Allah sai ku amsa gaba daya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم صدق الله العظيم الحمد لله ذو فسوق كينان لو كذا ما كان جاء أمكن أو كفاريا سوى دفاتا يسير جبا تنك سرقتا سانا سمن يا مادي كسال الله باتا كيو سديتا أو كو كفاريا سنة كفركو تاك بيو أكو كو كان سوروري لسكي دا جوا دا كان شكرونكو وذل بن ناسي وذل فلكي قل هو تبجدا إذا جاء أكا دي آن دسيا آن دسيا حركة آل إمرانا aka zo bakara to wannan adu bakar da sune ayo kai sutul bakai an ga bakara kenan tunda an fati a zan tashi koyi gaba da hadda ci gaba da gaba da kenan alhamdulillah to da kuma ta ku murnan wannan hadda koyi da kuka yi mai ta ku murna Allah ya ba mu albarkacin qur'ani Allah ya albarka ka tun da kuka yi Allah ya amfani ku ka tun da kuka yi Allah ya amfani iyayen ku ka tun da kuka yi Allah ya amfani kasar ku ka tun da kuka yi shi qur'ani ne mai albarka wa hadha zikru mubarakun anzalallahu magana da mu kawo da zun cewa ba inda ake da mahaddata da yawa kamar Najeriya wato wannan din an ga albarkan wannan din a kasar kullum ana maimaita mana wannan hikayar ko da yake da lokaci har ga ayi hakuri butus gali ya ta bazan ta kadin majin din duniya dan Misra ne Balarabi amma Kirista ne shine mai sai saka ta majin din duniya a lokacin sai aka hira da shi a dan jida ya tambaye shi in ka gama aiki na zaka zauna yace ko dai nan Washington ko kuma kasa na Misra ko kuma Sudan ko kuma Nigeria yace a naji kasar ka Masar ba mu da mu in ka zauna Washington da kai aiki wajen kasa ba da mu in ka zauna Sudan ma zuwa da border kai ba da mu kasa amma me ya kai zan Nigeria da take can nesa da kai yace a ai duk duniya ba inda ake zaman lafiya kamar Najeriya shi ya fada sai mace cikin duniya yace mun yi kokarin tada hankalin Najeriya shi ya fada tar yace abinda muka yi Soviet biyu muka tarwata su tarayyar Soviet mun shirya wa Najeriya irin wannan takwas bata wace ba da Allah mun fi so makami ne mun fi so yawan sojoji ne a rike Qur'ani da rike bayin Allah muka fi so dan kuma haka Allah yace in dai ka rike duniya sun fi karfin ka ya alamuna zahiran min alhayatid dunya amma hum alil akhiratum ghafiluna in dai kai kana ka huce ba kun gafar wasan wajen ba saboda ga mun gode wa Allah Allah ya saka shi mu da alheri wannan ayyukan mu aka mu saka koyi mu ci za mu rike sosai mu duka da mu rike mu ta karantawa gashi ne in muna ganin natijan yau ga duk wani daki a kasan Allah ya karo mana alheri qur'ani da albar qur'ani mun gode wa Allah sana yi Qur'ani ba an karanta shi ba yin an sauki an gawa ba kenan a an da mai manzon Allah wani aiki ne bi zaman du'a alheri yace babu kaman da ka sauki Qur'ani to jiyo al-halul multahid saboda haka yanzu zamu jiyo zamu dauko sabuwar sauka ta gyaran tilawa kenan Qur'ani kullum an sauke a alluma a jiyo in an sauke a takarama a jiyo in an sauke a talama a jiyo kullum haka yake shi Qur'ani kullum so yake a ji a dawo shi Qur'ani wani wato maganan Allah ce in kana karantawa fa ba bakinka ne kawai yake motsawa amma maganar fa ta Allah ce al-lafzu lafzul bari wa sautu sautul qari shi mai karantawa sautin ne kawai nasa amma lafazin na Allah ne inda za ka gane haka in ga sautu saha zaka ji me ka tuna cewa inna niya anallahu la ilaha illa ana fa'budni shi yake magana wane shi Allah ne yake magana ka ashe ku duk da Qur'ani Allah ne yake magana duk da Qur'ani Allah ne yake magana to ai ka samu a ce ka bakinci wane a wajen taro ma kana magana da bakin sa kai karami ne ballantana ka wulkici Allah kana magana da maganan Allah da bakinka kana magana da maganan Allah da bakinka ai ka samu kusanci da Allah ke subhanahu wataala saboda haka ai takan da Qur'ani ka ta ba takan da Qur'ani manzo Allah yana cewa in kana takan da Qur'ani in kana shan wahalan karantawa ma sai Allah ya baka lada biyu ya baka ladan wahalan karantawa ya baka ladan karantawa
amma in ka zama mahir wato kai zama gunin qur'ani kai wannan ba maganar lada manzon Allah yace ba al mahir bil qur'ani ma as-safaratil kiram al barara kai ka wuce magana maka maganar lada saboda kai qur'ani ta karantawa ai ta karantawa ai ta karantawa kuma shine wanda ba a gaje da karantawa duk littafin da gazi ne in ka sauke shi so 10 ya gundare ka littafin da kace kai sauka 10 na qur'ani sai dai wani ba shi ba amma qur'ani kullum kana karantawa kana jin sa danye sabo to wannan Allah ne yake magana kamar yanzu yake sauka a kasan nan akwai an samu mai 80 wai kullum zai sauke yayi zu 20 akai kullum sai ya sauka zu 20 akai ya ke zai mai 80 kai an kwana nan an je kasar jigawa ta jiyan wani alaramma aka samu ya rubuta qur'ani 8 amma na karshen da ya rubuta yayi takarar sa 4000 na karshen da ya rubuta wannan sauran da yake ta na karshen da ya rubuta yayi takarar sa 4000 qur'ani kenan ba a gaya karanta shi kana karantawa ga kamar yanzu yake sauka saboda haka akan qur'ani ta karantawa ta kada shine alherin da yake kara mana alheri a kasar nan mu ta karantawa karan mu ga karanta mu ta karantawa saboda haka zamu jiyo zamu dauko sabuwar sauka yanzu sai ai ta karanta an sauka jiyo ya amsa gaba daya a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم فأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم فأنت كانت من تعم مفلحون سبورة الفارو من أنا الفارو القرآني من أفات على ساتك ما وصف ببربو البركة من دون الله صلى الله عليه وسلم الله يكاتمكم على البركة الله يكاتمكم على البركة الله يمدكم على جاغوري إن بجوات بجوز في كام كوا فاتن شو أقوم كذا أقوم كذا أقوم كذا أقوم كذا كذا الله يسمع بتر ده كذا كذا أقوم كذا أقوم مالين وسيك بكتر كذا وي تيجي بيه أك غادا أكسر الله يساق شون مدالهيري الله يساق شون مدالهيري إن كذي تك تماني كم يكيرن ياش كام بواني با أبون ده يتنجا أبون ده يكو آتي أنا آتي ده كنا الله نما كان لله دام واتسلام Allah ya saka musu da alheri Allah ya saka musu da alheri duk mai taimaka Allah ya saka kowa da alheri duk da suka tsaya kai wannan kaza Allah ya saka kowa da alheri wannan ne wajen da za su saka sadaka jariya kenan in ka tsaya ka taimaka makarantar da ake karatu Qur'ani irin haka to fa ka samu wani alherin da ba yankewa duk wanda ya karatu a makarantar duk ran da ya bude baki ya karanta Qur'ani sai Allah ya baka lada in ya koyaro wani wanda ya koyan ma in ya karanta shi ma sai Allah ya baka lada ka dinga samun lada kenan saboda ka zama dalilin wannan alheri da aka samu
yasa ganin abun sai wanda Allah yake so yake iya yi sai ga ana ta kawo guruma ba amma sai ga sai kadan zaka samu suna bayarwa saboda abun aikin nan Allah sai wanda Allah yake so ya zaba yake bashi ikon yayi wannan saboda haka kai kokari ka sa ka zama cikin wannan Allah ya ba su ikon a taimaka Allah ya taimaka wa taimakawa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kiyaye mu kiyaman imanin mu shehu mu Allah kara masa lafiya Allah ya kaja wannan kwanan sallaka taimakon sa alhamdulillah idan maganar bude mana takabirin wannan makarantu da in an zo sauka a ce mutum 20 mutum 100 in an yawa a ce 130 amma yanzu an zo sauka lokacin maulidi in an tanto na kasan gaba da dubu ne yake lissafawa a shi kullun abun gaba yake ci kenan mun gode wa Allah Allah saka wa alheri inda shi kariwa gudun mai fada da shi yake dauko yara kanana yana zuwa wajen ke tasa su a yake wato mun sa cewa ko shi kam wanda abu yake ba yaran nan ne kan ba gudun bane sai shi ya bude irin wannan ko ina don da ka ce a in ka sa himmanka addu'an shi inda kake ma za ta same kai ma za ka samu aka je wata ran mun je kasina a saukaya karbakanta irin wannan aka samu yarinya karama a shekara 7 da dan a shekara 8 da yaro kana shekara 7 zai mata ta kanana a makarantar sai aka dora su kan su yi karatu nace wa masu ta na ba da zai gaje duk wanda yake so ya tambayi inda yake ta zukayan ta masa wayannan din ba jikokin shehi bane ko ya'ansa wayannan kan katsana wanne don dai a san cewa abu hannun ba ya zo saboda haka alheri ne ana so ko ina yaji sai za mu kai ga wanda suke neman hana abun ba zai yiwu ba su yi hakuri su taimaka dai a je da su su ne nasu ne yake da iyaka wannan ba na Allah ne akwai mai fana da Allah ne ai qur'anin yanda shi gitsi bi ga da qur'anin ba aka fa ta yi masa da yaki ba amma wa yake nasara kullum shi ko su kullum kwa shi yake nasara ran da manzon Allah shi kadai daga Allah ya goyi kudi bai zaba bai kai ba yace sai ya kai kai yaso koro shi a Madina a makai zuwa Madina sai da yazo ya kwace mai Makkah yau in kaji an kira sunan wanda ya kori manzon Allah a Makkah wani cewa garin su ne yau kam sai dai an kira don al'ance shi ba don ana sasa a garin ba su Abu Jahl su Abu Lahab su duk wannan mai an kira su ko Walid sai don a